Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Mun ƙara dawowa a cikin wannan abubuwa namu da muke faɗakarwa da su dangane da mutane waɗanda ba su yarda da mazhabobi ba na Musulunci ya zo da su ba, amma kuma sun yarda da mazhabobi na Bature. Saboda abin da mutane suka ɗauka shi Bature shi ne wayayye, shi ne ya san ci gaba. Duk wani abu da kake da ya shafi abubuwa na Musulunci ya zo da su sai a ce kai ɗan gargajiya ne. Ma'ana kaman kana yin wani abu ne wanda yake old model. To yanzu duniya ta kai gaba ga kowa so yake ya ji wani abu wanda yanzu za a yi shi, kuma sun manta da cewa akwai wani lokacin wani annabi wanda Allah ta'ala maɗaukacin sarki a cikin littafinsa yana gaya mana akwai annabi Sulaimana wanda ya yi mulki tsakanin mutane da aljanu. Wannan annabi a cikin annabawan ɗaya daga cikin annabawan Allah yana magana da hada tururuwa da ma abin da bai kai tururuwan ba da sauran wasu abubuwa. To abin da Allah ya so ka sani dai ya fara misali ma da tururuwa. Kamar da yadda nake ɗauko muku wannan misali da wannan annabi na Allah. To shi yasa dukkanin wani abu da tarihi ya zo da shi muna nan muna ta bibiya don mu faɗa wa ma'abota abun don su shimmata a kai. Na farko bayananmu mun ɗauko su muna yin su akan taurari guda 12 daga Shimlu zuwa Hutu. To har yanzu muna ta baku labari dangane da ilimi na abin da ya shafi fannin Shimlu. Wannan taurari a dukkanin mai wannan tauraruwa yana daga cikin abubuwan da zai don samun nasararsa. Na farko dai ya guji sa baƙin tufa. Idan kana da wannan tauraruwa kana sa baƙin tufa to ko kasuwa ka je ba za ka yi ciniki ba. Sai ka zo kuma kana tunanin wani ne ya jefe ka ko wani ne ya ma baki, alabishi ranar kun yi faɗa da wani ka dinga tunanin kaman ƙila wannan faɗan da kuka ya je ya ma wani abu ne. Shi ne abubuwan da za ka ga ana warware su tuntuni sai ka ga kaman camfi ne, ba camfi ba ne ba, ilimi ne. Wannan a turance akwai. To sannan kuma bayan ya kiyaye baƙaƙen kaya, sannan kuma duk abin da zai yi ya zamanto yana ta'ammuli da abubuwa waɗanda ba su saɓa ma tafiyan shi burjin ba. Akwai su za mu kawo su daban-daban duk da dai da karatun muna ɗan ɗakurowa ne a cikin abin da Allah ya ɗan sanar da mu. Na farko dama a inda muka tsaya a wancan akwai abubuwa da muka ce za mu faɗa har da lambobi. Ma'ana lambobi ba wai za ka ɗauki lamba ne kamar caca ba, a'a he zama ko roƙon Allah za ka in kana da burjin Himlu. To akwai lambobi da ya bada kaman guda 3 zuwa 4 zuwa 5. Na farko in za ka yi addu'a ya kasance ƙaramin adadinka ka fara daga 6 ne, ka tafi 8 sai ka fara daga 9. To daga 9 duk abin da za ka ƙara ya zama ci gaban 9 nan ne. Ma'ana in za ka yi 333 ko kaza da kaza ya zama kai ya wuce adadin, kai ya wuce daga 6 ko da 46 ko da 88 ko da 99. To kaga ka tsaya akan adadin abin da shi ne ake bukata. Domin akwai wanda zaka ji sun ce suna ta addu'a, suna wasu ma su kaman su ridda. Allah yana jin ka. Allah ya ce anni fa inni qaribun. Allah yana jin kiran mai kira lokacin da yake kiransa. To amma ko menene ka yi shi kaga ka kuskure ko bi ma yanda kake so ba, sai ka dan bibiyi usulubi ka ga yaya menene ya kawo wannan delay din. To saboda haka waɗannan lambobi idan ka kiyaye su to in Allah ya so ya yarda duk abin da zaka sa cikin addu'arka ya kasance ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ne kamar haka. Sannan kuma akwai ranar da ya kamata mai wannan tauraruwa ya ɗauke ta a ranar matsayin ranar matsayin addu'a ko zuwa wani abu na neman nasara ko zuwa wani abu na neman mulki ko zuwa wurin mai mulki ko zuwa gurin wani basarake. Su ne ranakun ga su kamar haka. Akwai Juma'a a ciki, akwai Asabar a ciki, akwai kuma ranar Talata. To waɗannan ranaku idan ka riƙe su duk lokacin da za ka yi abu kai mai wannan burji kamar an ɗan sama ma formula ne. In mutum ne mai fushi in ka je ranar Juma'a in kai mai irin burjin ne za ka samu yana cikin nishaɗi da jin daɗi, abin da ka je ba zai damai ba. Ka san kana iya zuwa gurin mutum ka taka sawun ɓarawo, shi yana can yana ta lissafi akan wani abu da aka yi masa, kai kuma ka zo da wani abu ba kai ka mai wancan laifin ba sai ka taka sawun ɓarawo.
sai ka ga abin da ka je ma ya hana ka, ko kuma ka je a daidai sanda shi ma yana da bukata wurin wanda ya fi shi, ya tambaye ya hana shi, yana cikin wannan fushin bai fushe kai ma sai ka je. To in ka zaɓi ɗaya daga cikin waɗannan ranakun, lokacin da zaka je zai zama ba shi cikin fushi, yana cikin farin ciki. Ba camfi bane, ba tsafi bane, ba bokanci bane. Ka je ka duba cikin duk wani littafi naka, ko na Yahudanci ko ma na wannan yare ne, in dai ilimi ne, ka je ka duba za ka samu waɗannan abubuwan. Don haka ba tsafi bane. ‘Yan uwa, ku bibiye mu kamar yadda muka yi alƙawari, za mu ci gaba da kawo muku waɗannan abubuwa insha Allahu ɗaya bayan ɗaya, domin amfaninki, domin amfaninka. Akwai hanyoyi da yawa wanda burji yana shiga, akwai hubuɗi, akwai wabali, akwai huzunu, akwai gidan da yake fayau. Duk irin waɗannan za mu zo da bayanansu, saboda akwai abin da in burjin ka ka je kana ta zargin jifanka akai, ko ba jifa bane ba. Kamar mutum ne a ce an ɗaure shi, duk ƙarfin shi ba abin da zai iya yi, to tauraro yana shiga inda kamar takunkumi za a sa mai, sai a riƙe ka gam, kaga komai ya daina tafiya. To za mu dinga zuwa muku da wannan saboda daɗa wayar da kan al'umma. In ka tsinci kanka irin wannan halin, ga abubuwan da ya kamata kai don ka samu sauƙi. Saboda duk wani mutum in dai yana rayuwa a duniya, ko aljani ne, a cikin taurarin nan guda 12, akwai wanda dole sunanka zai shiga ciki. To idan kun ci gaba da bibiyan mu, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku wannan ɗaya bayan ɗaya. Allah ya saka da alkhairi. Masu bibiyan mu, mun gode, muna muku godiya. Kuma sauran abubuwan da ake ta kiran mu akan gyare-gyaren su, muna nan muna kokari wurin gyarawa. Allah ya saka da alkhairi.